Masha Allah, Masha Allah. Ciki hidima imamul kulli kawai. Allah. Ciki hidima imamul kulli kawai. Ba komi imam. Ba sauki bane. Masha Allah, Masha Allah. Daiman imamu ne kawai, imamu wani. Aiki sannu ga gwanin da baka jin yana bacin kowa jalla sarki mai kowa gani kare karabana kai mini baiwa in wake imamul kulli na kowa gwanin da baka jin yana bacin kowa kadarar makami mai aiki sannu ga gwanin da baka jin yana bacin kowa Duk a auliya kai ne na saman kowa in to wa za yake ka sai ka to wa wallahi sai ba kowa wallahi mai aiki zannu ya gwani da baka ji yana bacin kowa abba mu muhani wato iya sirrin tijani ya gausal maraya ni gani da rauni kai mullamu ni kamar na zamu gawa makami mai aiki zannu ya gwanin da baka ji yana bacin kowa gani ka wanke mu kalbina in ka kile mu duka dattin kirjina in ka bar na zambiyo da shaukin manzona na san za ka mun imam baka ruwa aiki zannu ya gwanin da baka ji yana bacin kowa imamul kulli na hango ya gogin ilimi ni ce mu ungo kai mun dafa iga masu yankara baka wai na kasa fadar ka mai kyon saiwa bal makami mai aiki zannu ya gwanin da baka ji yana bacin kowa imamu mai aiki sannu wallahi tallahi kuma yake ka sai zamu kashi shan wallahi hakika fadala ne direct daga arrama ba mutum ya baka ba to aka dole ne ka zamto son kowa wallahi ya dara ami mai aiki sannu ya gwanin da baka ji yana bacin kowa shekaru imam mai zamani wallahi tallahi bai gaza da saukan Qur'ani Allah ba wa Allah a watan Ramadan sai ka ji bayani wallahi wanda fi ka za ya fita kai wuya ranan saiwa amma masu shekara 50 ba su yasi komi wallahi ya gwani da baka ji yana bacin kowa dole ne ka zamto na kowa don ka gaji ta mazo kyakkyawa wallahi imam yau an gane duk kowa ya san cewa wallahi mai nuna sani ga jahili ya zamu wawa babban wawa ya zamu wawa mai aiki zan ko shi mai jahili ya gani da baka ji yana bacin kowa duniya mai samaki ya guga wallahi Sheikh Abdul Razak tayar sai da yayi batun ga ya ce kai ba ruwa bane balle a shaka don haka dole maki ya zu dinga kuwa wallahi sun yi kuwa har baki sai mai aiki zannu ya banin da baka ji yana bacin kowa akwai wata ran da Sheikh Salis yake bayani akan lamarin giwa imamu mai zamani ya ce a bar ya huce shi ke kawo rabon wani haka ba wane biri ya ja da shi wallahi wane biri ya ja da shi
ni mai nai kizanu ya gwaninda bakaji yana bacin kowa zamba karauni yana mamariya ni so nake ka sani mai killa marin ka karkabar ya kusantoni ango ajiya dawe muda kaisa dai kushewa bal makami mai aiki zanu ya gwaninda bakaji yana bacin kowa auka ya tuke ga mai kin maulana mama kiya sun ga za fahimtar zance ta san wata rana ta su gane kala baina kusan dan ka za gudu yake iya wallahi dan ka za ya kasuwa sai gudu wallahi makami mai aiki zanu ya gwaninda bakaji yana bacin kowa malam madaha kai na mala wallahi babban mala kuskure ga mun ya babana ni ma arufa na sani bane jagwar zo wajen zukanci ina ina dai ka ban kulawa ka ban kulawa mai aiki sannu ya gwaninda bakaji yana bacin kowa mu ya dada makami mai aiki sannu ya gwaninda bakaji yana bacin kowa yana bacin kowa Allah imam kai komi wallahi sai Sheikh Usman wallahi mai aiki zannu ya gwaninda bakaji yana bacin kowa abai.